Bello Turji. Yau gani a wajen na leƙa ba shi ba kayansa, matawalle ya wadatsi nan ne. Kaduna suke zuwa kullum muke tarbar su. Wannan batu da shi wannan matashi ba gaskiya bane ko kuwa? Ai mu yanzu haka ma neman shi muke. Duk wanda ya gura mana inda yake za mu ba shi wata naira miliyan guda. Kai. Kaga sakaran banza kumburarren banza, ka tafi da ciki kamar buhun masara, wai ka shiga daji wai akwai matsalar tsaro a Najeriya ga kana a dajin Katsina. In Allah yadda sai an sace ka ko ba yanzu ba. Jama'a, wannan mutumin da na sa muku hotonsa ya rena mutane hankali. Ku duba ku ga irin matsalolin da suke faruwa a arewacin Najeriya. Kai, a cikin wannan watan ɗaya kaɗai, wannan wata ɗaya ɗin nan, abubuwan da suka faru a cikin satin nan suna da tarin yawa. Na farko, an ɗauke janar ɗin soja a jihar Katsina a cikin wani gari wanda ake kira Matazu. Har yanzu wannan janar ɗin soja yana hannu, ba a sake shi ba. Sannan a jihar Oyo an sace ɗalibai, kowa ya san da wannan, duk a cikin watan nan nake muku magana. Sannan a jihar Zamfara akwai dattawa kimanin mutum 50 wanda suka je wajen 'yan bindiga domin a yi sulhu da su. 'Yan bindigan nan yanzu haka sun kama su, kuma har yau su ma maganar da ake ba a sake su ba, suna nan a riƙe. Akwai ɗalibai 'yan jihar Borno wanda su ma a yanzu haka suna nan an riƙe su. Sannan banda wa'innan abubuwan da suke faruwa, akwai bidiyoyi da yawa wanda muka gani a kafafen sada zumunta wanda 'yan bindigan nan suka saki suna dukan jama'a, suna neman kuɗin fansa. Akwai kuma wasu dattawa guda biyu suma wanda aka kama, kowa ya ga wannan faifan bidiyon a kafafen sada zumunta. Ɗaya ma tsohon ɗan siyasa ne a jam'iyyar APC nan mai mulki, ɗaya kuma ɗan ƙungiyar Izala ne. Kuna ganin mutanen nan su ma cikinsu an kashe ɗaya yana hannun wannan 'yan bindiga. Wai duk irin wannan matsalolin da muke fama da su a arewacin Najeriya, amma ku duba ku ga wannan bawan Allah, wai shi ne zai iya fitowa ya kalli idanun mutane na arewacin Najeriya, wai ya ce arewacin Najeriya akwai tsaro. Duk wanda ya ce babu tsaro, wannan maganar ƙarya ce. Ku duba ku gani fa, wai har yake ikirarin ya je makwancin Bello Turji a jihar Zamfara. Wai kuna ganin har sallama yake wai bai ga Bello Turji ba. Ka duba ka gani fa, mutum miliyan nawa ne a arewacin Najeriya, duk sun yarda cewar babu tsaro, sai kai ɗaya tak, saboda kana samun wani abu a jikin masu mulki, kai ba za ka iya fitowa ka faɗi gaskiya ba. Kowa ya fito ya ce babu tsaro, sai kai kaɗai za ka fito ka ce wai akwai tsaro. Wannan mutumin fa ya rena mutane wayo. Kuma ni na tabbatar yanzu wannan bawan Allah, idan tsautsayi ya sa 'yan bindigan nan suka sace shi, to ni ban san yadda mutanen arewacin Najeriya za su ci ba, saboda farin ciki da jin daɗi. Domin irin wannan abin da ya yi lallai ya ɓata ma mutane matuƙa. Kai ba wai 'yan arewacin Najeriya ba, har 'yan kudu idan suka ga wannan faifan bidiyon da wannan bawan Allah ya saki, ni na tabbatar sai sun fito sun maida mishi da martani. Domin yanzu a arewacin Najeriya, idan ba za ka iya fitowa ka ce babu tsaro ba, to kai shiru da bakinka. Amma bai kamata ka fito ka faɗi irin wannan kalamai ba, kamar yadda malaman addini suke cewa ka faɗi alkhairi ko ka shiru. To idan ba za ka yi magana cewar babu tsaro a arewacin Najeriya ba, to kar kuma ka fito ka ce mutane akwai tsaro, sai ka shiru. Kuna gani shi wannan mutumin da ke goyon bayan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara, idan ba ku manta ba, lokacin da Tinubu ya hau mulkin ƙasar nan tamu, farkon mulkinsa aka naɗa ministoci. A lokacin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara ya fito ya waƙa ya ce arewa muna godiya. A wannan lokaci jama'a da dama sun fito sun zage shi, wanda suna ganin wannan abin da ya yi ba daidai ne ba, domin ga irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya na rashin tsaro. Ya kamata a ce a lokacin da ya tashi waƙa, ya waƙa ne ya gaya ma gwamnati cewa lalle arewa babu tsaro, domin shugaban ƙasa ya san ga irin matakan da ya kamata a ɗauka tunda an samu wa'innan ministoci. Amma sai bai haka ba, sai ya ce arewa akwai tsaro. To shi ma wannan mutumin Usman Adam sai ya fito shi ma yanzu yana goyon bayan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara. Wannan mutumin Usman Adam wallahi baya da gaskiya, kuma duk abin da yake faɗa ƙarya ne.
kowa ya sani in dai kana bibiyan kafafen sada zumunta kafin ya shiga wannan siyasar ya koma wajen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu rararara ku kun sani shi yake fitowa ya yi bidiyo ya ce ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu rararara shugaban ƙasar mahaukata abin da yake kiransa kenan amma da yake ɗan Najeriya ne shi rara sai ya kira shi ya ɗauki wani ɗan dunkulin kuɗi ya bashi to tun daga wannan lokaci yanzu sai ya fito yana yaban mawaƙin siyasa Dauda Kahutu rararara sannan kuma yana yaban shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kai ɗan arewa bari in gaya muku gaskiya kun ga wannan mutumin Usman Adam na rantsi da Allah yanzu idan da yana yin waka shegantakar da zai yi wallahi sai tafi na mawaƙin siyasa Dauda Kahutu rararara san zuciyar da zai yi wallahi sai ya fi na rara. Ai kuna ganin duk abin da rara yake yi ai a waka yake yin sa bai fitowa yayi saki bidiyo haka ga yayi magana kamar yadda wannan yayi na san zuciya irin wannan kuru-kuru duk san zuciyar rara bai taɓa fitowa irin haka ba ya fito da ya bidiyo ya kalli idanun jama'a ce musu ai an samar da tsaro ƙarya ne sai dai koda zai yayi a waka sai dai ya shi a waka to amma wannan fa ka duba gani idanun mutane ya fito ya duba mutum miliyan nawa ka saki wannan faifan bidiyo wai har da zuwa kogan dutse wai yana cewa wai anan Bello Turji yake kwana kuma shi zai iya zuwa wannan gurin ni na tabbatar a yanzu inda Bello Turji yake kwana ba wannan yaron dan iska Usman Adam yaje ba na rantse da Allah ko Tinubu je da kansu wannan gurin in dai ba tare da sojoji da yan sanda ya je ba na rantse da Allah ba zai dawo ba in ya je har abada sai dai a haifo ni barantana wannan dan iskan dan kore wai ya zo ya ce wai ya je makwancin Bello Turji wai ba kowa a gurin minista ya samar da tsaro dan Allah ka duba ka ji renin wayo yanzu duk mutanen da ake garkuwa da su a Zamfara fa wanda ake garkuwa da su a Katsina fa wanda ake garkuwa da su a Neja fa wanda ake garkuwa da su a jihar Kaduna jihar Kebbi Kano Bauchi Gombe duk wa'annan jihohi na arewacin Najeriya dukkaninsu duk suwa suke garkuwan dukkaninsu fa daga Bello Turji ne sai yaran Bello Turji su suke wannan harkar ta'addanci a ƙasar nan ta Najeriya kowa ya riga ya sani to bai kamata ba in ba za ka fito lallai ka goyi bayan 'yan arewa ba to bai kamata kuma ka zo kuma ka nuna cewar baka tare da su ba sai ka shiru da bakinka domin yanzu duk wannan abin da kuga yana faɗa na rantsi da Allah ba gaskiya bane yau da Tinubu za a ce shekara ta 2007 ta zo bai ci zaɓe ba na rantsi da Allah shiru zaka ji wa'innan maganganun da kaga ya zo ya faɗa a ƙarshe canza su zai yi daga shi har mawaƙin siyasa Dauda Kahutu rarara ne abin da ga muku ne shine matukan maga ta gaskiya domin shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu rarara wanda wannan Usman Adam din ya zo yana goyon bayansa idan ba ku manta ba shi ya fito ya waƙoƙi ya ce a zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari jama'a suka fito idonsu a rufe a wannan lokaci Buhari shi ma zo ya ma jama'a ƙarya cewar in ya hau mulki a Najeriya za a samar da tsaro komi zai sauki talakawa a wannan lokacin idonsu ya rufe idan ka ce a lokacin ma baka son Buhari na rantse da Allah a wata anguwa kashe ka za a yi a ƙone gawanka saboda ana ganin kwata-kwata baka son ci gaban 'yan arewa sai gashi lokacin da Buhari ya hau tun a shekara 4 farko ya zo ya fara sa'insa da 'yan arewa a ƙarke kuna gani tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zo ya sauka a mulki da ya zo ya mutu 'yan arewa maimakon a ga sun fito suna addu'a Allah ya ji kanshi Allah ya mishi rahama ba haka muka gani ba an ga wasu sun fito ne suna wasa da motoci wasu suna wasa da mashina kamar yadda aka yi a lokacin zabensa ana murna ya ci zaɓe to da ya mutu kuma yanzu haka aka fito ana murna na mutuwansa saboda me a cikin mulkinsa ba a ji daɗi ba kuma a lokacin nan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu rarara a cikin mulkin Buhari shi ma duk wanda ya fito ya soki Buhari haka nan zai fito ya ce ƙarya ne ba haka aka yi ba ya ce Buhari mai gaskiya ne kuma duk wanda yake da rai a wannan lokacin kuma har zuwa yanzu in yana raye ya san an yi haka tunda bidiyoyi ne suna nan a kafafen sada zumunta ko ɗaya bai ɓace ba in ka je kai bincike za ka iya ganin su to amma kuna ganin shi raran ya dawo daga baya da ya ga Buhari bai kan mulki ya ce Buhari shi ya kashe ƙasa shi ya fito ya faɗi irin wannan maganganun da yake ya san cewa yanzu yana cikin gwamnati dumu-dumu lalle ya san a kamu bai kamuwa a ɗaure bai ɗauruwa ba kuma yadda za a yi da shi sai dai a bar shi da Allah domin mu ƙasar tamu Najeriya mafi yawanci idan kaga an kama ka lalle kaga an kama ka kamu to kai talaka ne shine na farko kenan na biyu kuma baka cikin gwamnati to shikenan kama ka abu ne mai sauki ba wani abu ne mai wahala ba amma matukar ka tare da gwamnati musamman shugaban kasa duk uban da zaka zo ka daga
ka zage shi ba abin da za a yi, kuma duk wanda za ka kama ka kashe ba abin da za a yi. Ita ga wannan ƙasar tamu take Najeriya, amma na rantsi da Allah idan talaka ne kai iri na zunzurutu kuskure idan ka yi, na rantsi Allah sai a kama ka a kai ka gidan yari sai ka shekara 10 baka leko ba, kana ɗaure saboda kawai ka yi ma wani mai kuɗi kuskure ko kuma ka yi ma wani mai mulki kuskure. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya kenan. To shi sa ga wannan bawan Allah duk da ya fito yake wannan maganganun banzan, ni na gaya muku ku jira ku gani shugaban ƙasa Tinubu yana sauka, za ku ga sai ya zuwa caccanza wannan Bello Turji yau gani a wajen na leƙa ba shi ba kayansa matawalle ya wadatsi nan ne saboda ku zo mu leƙa mu gano. Salamu alaikum wallahi matawalle ya kashe su, idan ba matawalle ya warga idan nubu Allah ya tsira nan da ake wani ƙarin Bello Turji nan ko haskalungu shege an ce cikin nake kwana jama'a ga mu wallahi ga gani ko matawalle ya kashe ku, duk abin da ake faɗa wallahi ƙarya ce. Can ma an ce wai wane ne nan Bello Subu wai to wani ai dakta ma kashe mana shi a layin waka wannan shi ma mutu ka tsalla ya kashe mana shi ka tsalla bai kaho. To ni dai gari nan na ce ina Bello Turji jama'an nan suke, mun zo dajin Zamfara billahi lazi ba komai ƙaryar banza ce, sai a zo a ɗauko abin da ake a Somalia a haska muku a ce Najeriya ce, a je abin da ake a Mali a haska muku a ce Najeriya ce, sai a je Sudan duk wata tsiya da ake tunumura ake cewa a kullu ya ce Najeriya ce. To a Najeriya Allah Ubangiji ya azurta mu da Matawalle, Allah Ubangiji ya azurta mu da Bola Ahmed Tinubu, Allah Ubangiji ya azurta mu da 'yan siyasa masu kishi wanda suke jin kuken mutane suna kai wa shugaban kasa kuma dauki mataki ya turo dodon 'yan ta'adda ina nufin Matawalle da haka dakin nan Qur'ani ba Bello Turji. Saboda haka capacity muke ba za a nan, haska musu kawai za su ga cikin dajin nan nuna musu ka gani to. Jama'a assalamu alaikum, sunana Abdullahi Ali, ni ne chairman na kungiyar al'ummar Sokoto Kebbi Zamfara mazauna jihar Kaduna wato Sokeza. Me ke tafi da kai? To alhamdulillah Alhaji Aminu, in kan lura abubuwan da ke faruwa a social media tun daga jiya shekaran jiya zuwa yau abu ne wanda ya tada mutane mu hankali. Wallahi an kira ni a waya daga Zamfara sun kai mutum 20, wani wai shi Adamu ki kowa ni horon zango ake mishi komai ne, ya kira Yahoo Media ya manganin banza akan mutanen mu wai Zamfara ba a kidnapping ba wanda aka kama wai siyasa ne, wanda ni da na ga wannan abin nashi wallahi sun da ni hawaye. Ba gaskiya bane kenan. San da ni hawaye, ana kama mutanen mu kullun ana kashe su ana kidnapping din su. Ka hawo media ga da ake mata mu fyaɗe, mata ana musu fyaɗe a gaban mutane iriki a gaban ka za ga an harba mutum. Mutanen mu na Zamfara, mutanen mu na Sokoto, mutanen mu na Kebbi suna cikin masifa. Kullum muna kira ga gwamnati, tunda kan gwamnatin jiha shi mai girma gwamnan jihar Zamfara His Excellency Dauda, da shi mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu, da shi kan shi Kauran Gondi gwamnan Kebbi State, muna communicating jami'an su kullum na ganin cewa za mu yi a taimaki mutanen mu da ke Sokoto Kebbi Zamfara, saboda daga masifa yau a can wallahi ba inda suke zuwa sai Kaduna suke zuwa kullum muke tarbar su. Wannan batu da shi wannan matashi ba gaskiya bane ko kuwa? Ai mu yanzu haka ma neman shi muke duk wanda ya gura mana inda yake za mu ba shi wata naira miliyan guda cash. Duk wanda ya ga mana na yake wallahi sai mun shirya da shi, wallahi tallahi sai mun shirya da shi. Duk wanda yake labarin inda wannan bawan Allah da yake mai sunan shi Adamu yake ko waye horon zango aka ce yake, an ce a karamin kuma gare ki a Kaduna, wallahi duk wanda ya ga mana inda yake za mu ba shi naira miliyan guda. To ka musa batun da yana cewa gwamnan Zamfara ya yi kokari ya samar da tsaro kenan, yanzu duk wannan batutuwa ya ce ma da ake gani Nijar ne ko Chad ba Najeriya ba ne? To alhamdulillah kamar yadda na ga maka muna ci gaba da communicating da jami'an gwamnatin a jihar Zamfara. Lalle gwamna yana iya bakin kokarin shi, tunda kan shi mai girman minista Alhaji Dr. Bello Matawalle da sauran jami'an gwamnati wanda suka shafi bangaren security. Muna communicating da su kuma alhamdulillah suna gwada mana cewa suna iya bakin kokarin su. To lalle za mu ƙara kira kamar da na faɗi maka a baya, dole gwamnati ta ƙara dagewa, saboda ba zai yiwu a ce muna kallo ana kashe mutanenmu kullum ana musu fyaɗe a gaban mutane kowa na kallo kuma a ce wai mu bari mu nuna cewa ba abin da ke faruwa. Shi wannan makaracin da zo na magana banza cewa wai wannan abin da yake faruwa a Zamfara wai ƙarya ne, ba ma Zamfara bane. Ina mai tabbatar maka sai dai wallahi wannan dutsen da ya ji hawo wallahi ba Zamfara bane. Wallahi ba Zamfara bane. A dutsen kwatalkwaci a tsahi. Ƙarya yake wallahi ba dutsen kwatalkwaci bane. Wallahi ba tsaho bane. Wannan dutse ne yake kwana tsintsiya, in ka san kwana tsintsiya a hanyar Zaria, in ka bar Kaduna zuwa Zaria, wannan dutse a nan gurin yake hawan dutse ne na ƙarya. Kuma na bai tabbata maka
za ka gani za mu je da kai gurin ka ga dutsen mahaushi muna ga cewa ba Zamfara bane kuma bai san komai akan Zamfara ba kuma shi bai ma isa yi magana da yawon mutanen Zamfara ba wallahi. Da haka mu a matsayin mu na shugaban al'ummar Sokoto Kebbi Zamfara mazauna jihar Kaduna muna Allah wani da wannan maganar da yi kuma ina mai tabbatar maka kamar na faɗi a baya za mu ba da tukucin 1 million duk wanda ya ga mana ina yake wannan mutumin dan mu za ka nemi shi miki wallahi tallahi sai mu shara da shi. Kaga sakaran banza kumburarren banza ka tafi da ciki kamar buhun masara wai ka shiga daji wai akwai matsalar tsaro a Najeriya ga kana a dajin Katsina in Allah yadda sai an sace ka ko ba yanzu ba kuma wa'innan mutanen da kake supporting ɗinsu ba ka da amfani a gare su domin akwai dubunka wa'inda suke ba ma data wa'inda suke ba ma ɗan 20,000 15,000 marasa sana'a 'yan zaman banza 'yan ci a zaune to in Allah yadda sai an sace ka da izinin Allah ba zan ce sai an sace danginka ba don su ba ruwansu. Wallahi ko dabba ake ma cin zarafin da ake ma mutanen arewacin Najeriya a yanzu. Wallahi tallahi ba zan taba iya fitowa in yi wannan maganan ba. Ko ba mu haɗa ƙabila addini ɗaya da mutum ba naga ana mai irin kisan da ake ma 'yan arewacin Najeriya da cin zarafi ba zan iya fitowa ko nawa aka bani in yi wannan abu ba. Kai ba zan ɓoye maka ba kai ɗan ta'adda ne baka da imani ɗan ta'addan birni ne kai. Insha Allah sai an yi kidnapping ɗinka tunda baka da imani. Jama'a kun ji irin abubuwa da Usman Adam ya faɗa na ƙarya akan arewacin Najeriya musamman jihar Zamfara inda ya fito ya nuna cewa lalle akwai tsaro wanda kuma ya nuna cewa lalle har ya je inda Bello Turji yake kwana lalle bai ga Bello Turji ba. To amma kun ji abin da su 'yan mutanen Zamfara suka fito suka faɗa cewar wannan maganar da ya faɗa ƙarya ce kuma wannan dutse da ya nuna ya yi barazana cewa a nan Bello Turji yake an ma faɗi cewar ba ma jihar Zamfara wannan dutsen yake ba dutsen nan yana jihar Kaduna ne. To da kun ga maganar da muka gaya muku wannan mutumin maƙiyan Allah da manzon Allah ne ɗan iska ne kawai babu yadda za a ce kullum ana kama jama'a ana kashewa amma ka fito ƙuru-ƙuru ka goya maƙarya baya wannan ba ƙaramin son zuciya ne ba kuma irin waɗannan mutanen idan aka ce akwai irinsu a arewacin Najeriya to ƙasar nan tamu ba za ta taɓa gyaruwa ba domin yanzu wannan dan ubansa da za a ɗauke shi mataimakin gwamna ko minista to har abada ba zai taɓa bari wata matsala da ta shafi ƙasa ba wadda za ta sawo ci gaba ya bari shugaban ƙasa ya sani ba zai bari ba kuma yanzu irin waɗannan dama su ne kaji suke faɗa cewar idan an fito da bidiyo ko an fito an yi wani magana kan rashin tsaro sai su ce ƙarya ne tunda kuna gani shi ma yanzu abin da ya faɗa ya ce duk irin abubuwan da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta na ba tsaro ƙarya ne kuna ji fa abin da ya fito ya faɗa kenan shi yasa kuma kuna ji wannan bawan Allah ya ce yanzu haka shi Usman Adam suna neman sa ido rufe kuma duk wanda Allah ya sa ya san inda yake za a bashi kyautar kuɗi miliyan 1 cash to kaga jama'a dama ta samu in Allah ya sa ka san inda wannan bawan Allah yake to dama ta samu ga dai mutumin nan da ya faifan bidiyo za ka iya bibiya domin ka tabbatar a ina yake ka gwada inda wannan bawan Allah yake a kama shi a damƙa ma kuɗinka miliyan 1 kaga in ma baka da jari miliyan 1 duk da muke tsadar rayuwa ya ishe ka dan samu jari kai ka fara sana'a su kuma su kama shi su mika shi gaban hukuma domin a mai hukunci daidai da abin da ya aikata tunda an san cewar babu wanda ya fi karfin hukuma domin wannan ba karamin zalunci ne ba ana zaluntar al'umma ka fito kuma wai ka ce ƙarya ce abin nan bai faruwa saboda kai ba a kashe ubanka ba ba a kashe uwarka ba ba a ɗauki matarka ba ba a ɗauki mahaifinka ba wani naka na kusa wanda aka ɗauka shi yasa ka fito ka faɗi irin wannan maganganun kuma ni na tabbatar yanzu wannan bawan Allah duk inda zai yawo to sai dai fa ya dinga yawo da jami'an tsaro domin ni na tabbatar yanzu ya fi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu baƙin jini a irin talakawa domin na san duk inda ya shiga in dai ba an talakawa unguwar suka mai alfarma ba amma dai akwai gurare da dama in ya shiga na talakawa wanda na san sai sun lakaɗa ma dukan tsiya na rantsi da Allah ba wai magana ɗaukar doka da hannu ba ko ɗaukar doka da menene tunda ya fito bai faɗi damuwar talakawa ba sannan kuma ya zo musu ƙarya ga damuwar da suke cike ce ƙarya ce ba haka bace wanda ni yanzu ko rantsuwa kai ba za ka fara ba mutanenmu akwai su cikin daji ginjingim wanda an kama su ga sanan suna tsare a hannun 'yan bindigan nan kai wanda yanzu za ka je jihar Zamfara ko Katsina ko Neja ko jihar Kano ko Kaduna ka yi bincike wallahi sai ka samu yanzu wanda 'yan uwan suna a hannun 'yan bindiga wani nashi ma ya shekara
ana neman kuɗin fansa babu, wasu ma sun haƙura ma in 'yan bindigar sun kira su a waya ba su ɗauka saboda me ba su da kuɗin da za su ba 'yan bindigar nan, dole suna ji suna gani haka suka haƙura. To amma kuma wai wannan mutumin wai har ya fito ya nuna cewa wai duk irin maganganun nan da ake faɗa cewa babu tsaro a arewacin Najeriya ƙarya ce, wannan magana ba gaskiya ce ba. Wannan kaga ba karanta zalunta al'umma yi ba, kuma lallai ya kamata duk wanda ya san inda wannan bawan Allah yake da Allah ya fito ko da bidiyo ne yayi ya bayyana ma duniya domin a gaje a kama shi a hukunta shi, saboda wannan abin ƙaryar da yayi jama'a ba ƙaramin zalunci ne ba, tunda mu in shi bai gani makaho ne, mu muna da ido kuma muna ganin abin da ke faruwa, dole ne a fito a bayyana gaskiya yadda take. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farko zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai.